Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na Hikima TV. Kamar dai kullum yau ma ga mu tafe da wata tallar wata channel mai suna Yarwa Tech. Wannan channel ta shahara wajen kawo abubuwan da suka shafi kimiyya da fasaha da kuma hanyoyin da za ku bi domin ku more garaɓasa musamman na layukanmu na gida Najeriya, yanda za ka yi wasu abubuwan ba tare da kana da kuɗi ba. Misali kamar yadda za ka na samun kati ba tare da ka sha wahala ba, sannan da kuma wasu abubuwan gashi nan daga ciki kuna ganin su a cikin wannan channel. Gashi nan abubuwa na ban mamaki wannan channel tana yi, har ka haddasa sirrin nemo ɓarawo, bincike akan sirrika gasu nan dai kamar yadda kuke gani. To wannan channel ta Yarwa Tech wato channel ce da ita ma za ta taimaka muku sosai da sosai. Muddin kuna tare da wannan Hikima TV to yana da kyau ku yi subscribe na wannan Yarwa Tech. Da zarar kun yi subscribe to insha Allah duk abin da aka ɗora za ku na gani a cikin wannan channel. Saboda haka da kun shigo channel ɗin ku rubuta Yarwa kamar yadda kuke ganin su a rubuce Yarwa Tech, ko kuma ku duba link description za ku ga link ɗin channel ɗin sai ku shiga. Bayan ta kawo ku channel ɗin to sai ku danna subscribe kamar haka. Da zarar kun danna subscribe za ku ga ƙararrawa anan ta fito, sai ku danna ta, sai ku danna all ɗin nan. To da zarar kun yi haka shikenan kai tsaye duk lokacin da Yarwa Tech suka ɗora sabon bidiyo to kai tsaye za a sanar da ku sai ku zo ku kalle shi. Wannan channel tana da muhimmanci kuma tana taimakawa. Kuma wani abun ban mamaki a cikin yaren Hausa ake koyar da dukkanin darasin da suke cikin Yarwa Tech. Saboda haka idan har kana ɗaya daga cikin mabiyanmu na Hikima TV to ka garzaya wannan channel mai suna Yarwa Tech, ka danna masa subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin su ma su samu ƙarfin gwiwa ta yanda za su dinga kawo muku abubuwa ko kuma su dinga koyar da ku irin baiwar da Allah ya ba su, suna sanar da ku. To da fatan za ku yi subscribe sannan kuma ku yi sharing domin wasu su amfana. Mun gode.